Barka da kasancewa da arewa fasaha a wannan makon. Wannan ba da kuke gani jirgi mai sauka hangul kenan da na kera a wannan makon ba tare da wani injin ba ko kuma mota wurin samar mai da karfi. Na fanda robali ne wanda idan ka nada robalin kamar haka kana aje shi ka saki sai ya fure. Kana so ka kera irin wannan jirgin nawa to sa ido. Abu na farko da ran fara da shi shine zamu samu roban biro zamu samu toothpick wato abun kwakula hakori mu sa su kamar haka sai mu samu su super glue sannan mu samu ke samu wani sai mu hada kansu kamar haka mu kara samu wani kuma mu sa shi kuma kamar hakan ga bayan mun sa shi zamu samu wato zare sai mu nada a bakin su kamar haka sai mu sa super glue zamu yi wannan ne saboda abun yayi karfi sosai bayan nan zamu dauko wanda muka fara yi da farko sai mu sa wani toothpick kamar hakan ga sai mu sa super glue mu manna kamar hakan ga so sai mu sake samu wasu kuma guda biyu mu sa ta nan gefen kuma kamar hakan ga bayan nan zamu sa zare shi ma kamar haka mu dore sai mu sa super glue so zamu sa shi kan box din namu kamar hakan ga sai mu sa mai super glue shi ma dai zamu sa mai zare mu dora saboda yayi karfi zamu samu wannan roban so sai mu samu wani toothpick kuma mu sa kamar hakan ga haka zamu samu gora sai mu cire shape na propeller namu bayan nan sai mu dauko shi mu sa a roban namu sai mu sake dauko daya kuma mu sa shi ta haka so bayan mun sa zamu aje shi mu samu wannan karfin sai mu lankwasa bakin shi kamar hakan ga bayan mun lankwasa shi zamu dauko wanda muka fara yi da farko sai mu sa shi kamar hakan ga bayan mun sa shi sai mu dauko propeller mu sa shi kamar hakan ga yanda na saka shi nan so zan yanka kan karfin kamar haka so bayan mun yanka shi zamu cire shi sai mu sa super glue idan muka sa super glue sai mu maida propeller za ka yi shi ne kamar haka ya bada space yana juyawa so shi kuma wannan goran da kuke gani da shi zamu yi boarding wato jirgin namu zamu cire kan shi kamar haka saboda ya rage nauyi sannan sai mu yanka shi kamar hakan ga yanda kuka ga ina yanka shi nan sannan sai mu huda shi kamar haka bayan mun huda shi sai mu dauko shi mu sa shi kamar hakan ga sai mu sa super glue so idan muka sa super glue sosai ya kama sai mu huda rami guda hudu ta kasa kamar haka sai mu sassaka toothpick kwara hudu kamar haka yanda kuka ina saka shi nan so shi zai kara ma roban karfi sannan kuma ta nan ne zamu samu mu sa bindin jirgin namu bayan nan zamu kara wasu ta nan gefen duk dai saboda abin ya kara karfi ne so hakan da muka yi shine abin zai samu karfi wanda kun san gora ne zai rika yi yana rawa idan abin yana aiki amma yanzu haka zai yi karfi so wannan shine labarin da nake gaya muku na yi amfani da shi wanda da shi zamu yi amfani a yanzu nan so zamu saka shi kamar hakan ga zamu jawo shi kamar haka sai mu sa super glue a nan wurin da zarar mun sa ya kama sai mu dauka robalin sai mu sa a kan karfan nan namu da muka sa a jikin propeller kamar haka so yanzu da mun nade shi kamar hakan ga haka yanda kuka ga ina nade shi nan so da mun sake zai fara juya kamar haka wanda hakan ne zai bashi karfi ya tashi so wannan kuma kara ne da shi zamu yi bindin jirgin namu saboda jirgi kun san abu ne wanda ba bukatan abu mai nauyi wurin kera shi sai mu samu gora kamar haka sai mu cire shape na bayan bindin namu so zamu sa shi kamar haka bayan mun sa shi zamu dauko shi mu sa a jikin wato ainihin jirgin namu sai mu sa super glue kamar hakan ga yanda kuka ga ina sa wannan bayan mun sa zamu sa wannan ne saboda abun ya bashi waigi ya kama da kyau bayan nan zamu samu toothpick kuma kwara uku sai mu sa masu super glue sai mu yanka kan shi kamar hakan ga bayan mun yanka kan su sannan zamu samu kara sai mu dauko toothpick din namu sai mu sassa su kamar hakan ga so zamu samu wani kara kuma mu karasa a ta nan gefen so nan wurin kuma kafan jirgin namu kenan muke kera so bayan mun gama zamu dauko jirgin namu mu dora shi kamar haka sai mu sa mashi super glue mu manna su da juna kusan man ce mun gama kera jirgin namu na wannan mako kenan ka kamata ka danna mu subscribe sannan kuma ka ba mu like idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka
kamar yadda na ga muku idan ka nada farfilan kamar haka sai ka aje da zarar ka aje kamar haka kana dauki hannunka sai ya fure so bari mu kara nada shi na biyu mu gani so an ba ka karshen bidiyon mu na wannan mako zan so a ce ka aje min comments naka akan me ka fahimta a bidiyon mu na wannan mako ko kuma kana so mu inganta abin zuwa mataki na gaba wato musamar me da na'urar sarrafawa ko kuma idan akwai abin da kake so mu kira a mako na gaba zan so a ce ka aje min comments naka sai na ga ku a mako na gaba nagode.